shugaba ɗaya ne zanayi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yanayi mini daɗi. Shugaba ɗaya ne zanayi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Rabbi sarki Allahu zana sanya farko, shi yake ban dama na komi na ɗauko. Yau ina tare da ɗan wani muhimmin sako, taimake ni tabara akan abin da na ɗauko. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Rabbi salli ala Mustapha amanar Allah, farin gani abin san mu mai cika da kamala. Zuciya da yabansa tuntuni sun kulla, kai kaɗai na sani tun da san ka ba shi da illa. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Zana sanya walihi Shaihana Tijjani, mai ɗarika shehu ka zamo mana tsani. Shehu na barhama in ya su gausu zamani, baba gurin Sulaminu shehu babul amne. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Yan uwa dangi yanzu kun fasan manufata, na yabo gama aiki mai cikakken gata. Ga abin da nake so ga rabu in na yi fata, ya sa yabon mai Madina ya sanya yanzu ciyata. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Kai ku bar ni na dage na dinga baitoci na, na yabo gama aikin da shi ake yin suna. Na dinga yabansa ko a ɗakin kwana, ya aban surukayya furcin baki na. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Zamanto kibla mafakar duk bayi, shugaba waraka ne san sake sa sanyi. Ni da kai na aminta begen ka ni sai na yi, da'iman sai manzo shi muke yin yayi. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. To ina zan je ne tun da na ga masoyi, na gano wannan wanda ke da tausan bayi. Gunga komai in zana yi da shi zan koyi, mai gida gumbar hama anta Abdullahi. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Annabi kai ɗaya ne zuciya ke marari, na yi dace walla Aliyu yau na yi katari. Ga abin da nake ambato ina yin nazari, garkuwa ga sahabbai da hame albishiri. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Dan Kaduna Aliyu tudun wada makaranta, Madinatul Ahbabu shehi ne shugabanta. Shehi Haruna Rashidi ka zame mini gata, kai ka sada ni da Mustapha mu baban binta. Shugaba ɗaya ne zana yi wa baitoci na. Mahamudu ya banka kwarai yana mini daɗi. Assalamu alaika annabin al'umma, assalamu alaika shakira sha nema, assalamu alaika mai cikakkar dama, assalamu alaika sidi abban umma. Shugaba ɗaya ne zana yi